Jama'a assalamu alaikum. Sunana Muktar M Abbas wanda aka fi sani da M Abbas Director a masana'antar shiri. YouTube, Facebook, duk dai ga su irin Twitter. Na ga yana posting abubuwa na mutane wanda gaskiya bawan Allah nan yayi. Ban san abin da zan ce mai ba sai dai ce mai Allah ya kara girma, Allah ya kara kiyaye ka daga sharrin masu shari, Allah ya taimaka, Allah ya sa ka fi haka.